العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد باي مغودي ما الله muka yi salati zuwa fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tira da amince Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiye halitta kuma ban haka jama'a masu sauraron mu yau da kullum ni ne naku Sheikh Yusuf Umar Jallo yau ina tare da ku akan wata musiba ko wata bala'i da ya sami al'umman musulmi na Ghana cewa an samu wanda ke kamanta kansa shi a shugaban musulmai duka gaba daya a Ghana ya je ya cuɗanya da arna a gidan coci suka yi bauta tare da kuma da'awan cewa an je a yi birthday na shekara 100. To ina da wasu ababe guda 7 da ya kamata mu sani gabanin haka. Abin da ya kamata mu sani wayanga Yahudawa da Nasarawa sun kasance matsoya shashi ne. Bai kamata mu rike su, Allah ya hana mu rike su abin so ham ya kai inda zamu shiga a wurin bautan su. Domin Allah ya ce muna ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah madaukakin sarki yace ku rike Yahudawa da Nasarawa kumai da su matsoya. Duk wanda ya so su a cikin ku me shi kuma yana tare da su ya zamba Yahudi. Allah ka kare mu. Balma akwai hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da Imam Tirmidhi ya rawaito, Albani ya hassana sa, Amr bin Shaib ya karbo ga babansa ya karbo ga kakansa. Annabi na ce laysa minna man tashabbaha bi ghayrina wala tashabbahu bil yahudi wan nasara. Annabi yace ba shi tare da mu wanda ya kamanta da wani da ba musulmi ba. Annabi yace kar ku kamanta da Yahudawa da Nasarawa. Sa'anna wani wuri Allah ya ce muna wala tattabi sabilal mufsidin, kar ku bi hanya mabarnata. Wayanga ayoyi ne duka da ya nuna cewa kan mu doki son su musa a cikin zukata. Amma ina da wasu ababe da ya kamata musulman duniyan Ghana da kuma duk duniya gaba da su sani. Na farko abin da ya kamata mu sani, wannan abu da ya faru koma baya ne ga musulmi ko koma baya ne ga duk wanda ya support wannan abu ko ya mara ma wannan abu baya. Domin saboda musulmi ya cuɗanya da arna a wurin bautansu har ya kamanta da su, wannan faduwa ne na farko kenan. Domin me yasa li annal muslima a'la min al kafir, domin musulmi yana da daraja yafi kafiri. Lokacin da ka kamanta da arne tankan kana nuna masa kaman yafi ka kenan. Na biyu kuma abin da ya kamata mu sani, wannan abu da ya faru kaman an mushanya abin da yafi da abin da ba daraja. Abin da ke da daraja domin musulunci shi yafi, kaman an musanya wannan musulunci da wani abin da bai kusa ma musulunci ba. Wannan kuma ya zama kufranun ni'ima, wannan kuma kafirce ma ni'ima ne. Sa'annan na uku abin da ya kamata mu san cewa akwai wani magana da Larabawa cewa al-islamu ya'lu wala yu'la alayh. Musulunci ce sama, ba za a daga wani addini sama da musulunci ba. Kai musulmi ko ina ka shiga, kai ce da daraja, kai ce da matsayi. Yau za a samu musulmi ko shugaba a ce arne ko fasta ya matsa addu'a, wannan bai dace ba. Domin a tuna fa Allah na ce muna wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah yake ku ne masu daraja idan kuna tare da imani. Mu tambaye kanmu akan wannan aya. Mu komo nan Allah yake muna walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah shi ce da izza, Allah ce da daraja, da manzonsa da kuma mu'minai suke da daraja. Kai da kace da daraja wanda ka fisa, me ya kai ka a shiga a karkashin sa ka mai da kinka kasa har ya zai kai inda mai shi zai maka addu'a. Allah ya ce walakinnal munafiqina la ya'lamun. Amma munafikai ba su san haka. Nan na uku na fudu da ya kamata mu san cewa shari'ar musulunci ta share duk addinai gaba daya. Ta zama abu ne da ta zo ta share addinai, ba addinin da ya share ta. Domin Allah yake wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah yake duk wanda ya riki wani addini daban da musulunci falan yuqbala minhu, ba za a karba masa. To wanda ba a karba masa to ya zai yi musulmi addu'a? Allah yake wa huwa fil akhirati, kuma me shi ya kasance a lahira min al-khasirin, yana cikin hasararren mutum. Zai sa hannu akan mai daraja, zai sa hannu akan musulmi ya yi masa addu'a. Ba ni na fari wannan ba, aya ne ta alqur'anil karim. Na biyar abin da ya kamata mu sani, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummatun matbu'atun la tabi'a. Al'umma ce da ya kamata a mata biyayya. Musulmi sun zama al'umma ne da ya kamata a musu biyayya, ba su yi ma wani addini biyayya ba. Yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin alqur'ani
shari'atan thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Allah yace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun shanya ka akan shari'a ta musulunci fattabi'ha ka bi musulunci wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lam kakka bi son ran wayan nan da basu sani ba kakka bi son ran arna haka fadi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shida abin da ya kamata mu gane wayannan koko wannan al'amari na kafirci koko wannan al'amari na bautata ma wani Allah koko na bautata a cikin coci abu ne da ya zama na ainihin kafirci ne da ya zama na arna suke yi. To wannan kafircin da arna ce yi a coci Allah bai yarda da shi ba. Allah ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah ya ce in takfuru in za ku kafirce fa inna Allah ganiyun ankum Allah ya kasance mawadaci ne gabarin ku wala yarda li ibadihi al-kufr Allah bai yarda ma bayinsa kafirci. To abinda Allah bai yarda da shi ba bai kamata mu ma mu yarda da wannan abinda Allah ya ce shi bai yarda da shi ba. To me yasa mu musulmai za mu yarda da wannan har ya zo ya kai wanda ce da'awan cewa shine shugaban musulmai ya yarda da irin wannan kuma wannan in dai saboda abu na bakwai in dai saboda neman yadda ne wannan abu ya faru to abinda akwai shine mutum kasancewa wannan ba za su taba yadda da kai ba abadan domin saboda Allah madaukakin sarki ya nuna muna ya shaida muna akan haka koya muka yi ba za su yadda da mu ba. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah madaukakin sarki ya ce yahudawa da nasara ba za su yarda da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za su yarda da kai ba har lokacin da zaka bi hanyar su ba za su yarda da kai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da arna ya zauna da su kwanciyar hankali amma shaida Allah ya ce musu ka ce musu qul ya ayyuhal kafir la a'budu ma ta'budun ba zan bauta tama abin da kuke bauta tama ba shi a cikin zaman lafiya mutum ka je ka shiga coci kai ka bar yan coci su yi kai bauta tare da yan coci ka bar su yi maka addu'a ba shi cikin zaman lafiya ba shi a cikin zaman lafiya mutum ka bar hanya ta alkur'ani ta sunna ka kama wani hanya daban. Yasa wannan muke ja zuwa ga shugabanninmu sa'annan kuma wayanda ke kusa da shugabanninmu a yi kokari wani lokaci ana dan ba su ra'ayi da zai bar su tabbata akan hanya madaidaiciya yanda ya kamata. Hada wa billahi tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.